Malam ga kaɗan ƙaramin yaro kuma da farko dai a sunanka. Ibrahim. Malam Ibrahim me a cikin langan nan? Mushi. To Malam Ibrahim ya aka yi ka saba da mutum kana ɗan ƙaramin ka da kai? Gado ne. Gado ne ana gada? Malam babana. A wajen mahaifinka. Shin akwai wani abu da yake ba kake sha ne in zaka fi wasa da mutum ko kuma a'a ka kake tafiya da shi kawai? A tun a ciki na sha. Ok, tun a ciki ka sha ko? To amma yanzu misali mucijin baka tsoronsa ko kuma dai baka gudunsa? Ba na tsoronsa. Baka tsoronsa. Amma in tambaye ka yanzu, shin bayan wasa da maciji akwai kuma wata dabba da ke iya wasa ita? Sai ya wuce. To me tunaninka nan in ka girma, shin zaka ci gaba da sana'a ne ko kuma zaka tsaya haka? Zan ci gaba. Zaka ci gaba, to me yasa ka ci gaba da sana'ar? Saboda neman arziki. To idan ka samu kuɗin ga kaɗan ƙaramin yaro, shin me yake da su? Kashewa. Kashewa me yake siya? Keke. Keke ke burin kawai keke? To amma Malam Ibrahim amma dai kana zuwa makaranta ko? Kana zuwa makaranta? To alhamdulillah, to yanzu wace irin shawara zaka ba yara ƙanana don su tashi su rike sana'ar iyayensu? Kowa ne mana kansa. To yanzu zaka buɗe min langa kaɗan gwada min gani yadda ake? Eh. To buɗe min Malam Ibrahim. To Malam Ibrahim, na gode. To kuma me wace shawara zaka ba yara ƙanana akan su tashi su ma su nemi sana'a? Yin wasa ne muna so. To Malam Ibrahim mun gode.